Assalamu alaikum mai saurare, za ku saurari wannan kasida daga bakin dan uwanku Babaye Dipite na Fotoro. Wanda ya dauki nauyin wannan kasida shine Muhammadu Chagwada. Domin neman karin bayani, 906 80 46 71. Ai sauraro lafiya. Bango majinginar bayi Shehu Abdurrazaki mai kusa, babban masani na barhama, angon Hafsa ka wuce saura. Bango majinginar bayi Shehu Abdurrazaki mai kusa, babban masani na barhama, angon Hafsa ka wuce saura. Bango majinginar bayi Shehu Abdurrazaki mai kusa, babban masani na barhama, angon Hafsa ka wuce saura. Allah sarki bakakin dukan halitta mai dare rana, kai ka ba da baiwar yin waka gani ga masoyana. Zanen wake angon Hafsa Abdurrazaki maulana, Rabbana ka dafa mun in yi baiti gurin masoyina. Bango majinginar bayi Shehu Abdurrazaki mai kusa, babban masani na barhama, angon Hafsa ka wuce saura. Rabbana salatin nan naka wanda ba ka wa kowa, sai ka wa Rasulallah ya habibi mai tilin baiwa. Dan Amina baban Alkasim kai ne dai silar kowa, a halai sahabbai nasa wanda ba su jin kiran kowa. Bango majinginar bayi Shehu Abdurrazaki mai kusa, babban masani na barhama, angon Hafsa ka wuce saura. Zana sa sharifai jinin ki faɗi matuɗiyar girma, kamar Ahmadu Tijani shida ne gana na masu ma. Barhama kaulahi in yasi irin ku zahiri muke nema. Babaye na ku dan Fotoro, ku dafa mun na samu alfarma. Bango majinginar bayi Shehu Abdurrazaki mai kusa, babban masani na barhama, angon Hafsa ka wuce saura. Sallama gidan girma yau birni na kusa na zo ni, gidan ka Shehu Abdurrazaki Shehu na kusa kama ni. Shehu mutum da aljanne kake ku ne masoyan dan Adnani. Shehu ne angon sayyada Hafsa mai daya kiyayi mai zamani. Bango majinginar bayi Shehu Abdurrazaki mai kusa, babban masani na barhama, angon Hafsa ka wuce saura. Shehu mai gani har hangi har gaibu ta yi makuka, masanin ta'ala ne kai kamar da me zan kwatanta ka. Kai a can tudu su a gangare dole ne su hango ka. Barhama Gausi ya yi ma komai, dukan mabiya muna son ka. Bango majinginar bayi Shehu Abdurrazaki mai kusa, babban masani na barhama, angon Hafsa ka wuce saura. Daukar nauyi na baitin ka Muhammadu dan Chagwada gida, baban Abdulmalik ne kai ango na Hadiza mai tsada. Muhammadu kai ake yayi, maza ku zo ku mu koma gida. A ko'ina baitin Gausi, Babaye ni ba na gargada. Bango majinginar bayi Shehu Abdurrazaki mai kusa, babban masani na barhama, angon Hafsa ka wuce saura. Sakamako na soyayya kauna sayyada Hafsa ga tana kusa, irin kaunar ku bambance, ashe mai san ka ba shi ma nisa. Sayyada Hafsa dole gaishe ki, matar Abdurrazaki mai kusa. Ya ga Shehu baba barhama, mai son ki ni fa baya mun nisa. Bango majinginar bayi Shehu Abdurrazaki mai kusa, babban masani na
Aliyu sisa masu alfarma, rijalu sun yi tumbasa sun gaishe da kai abin nema. Taka da lafiya dan baiwa sun bi ka kai suke nema. Kai ne gabanmu kai ne baya ka zauna da kyau abin nema. Ungumajin gidan bayan shehu Abdulrazaki mai kusa, babban masani ya marhama abban Hafsa ka wuce saura. Sayyidina Alhaji Tajo wallahi baka da tsara, inda ka zo cikin taro to wallahi kai ake saurara. Kowa ya ganka ya tuna Allah gamji kake kure tsara. Baba na fotoro ne baitin shehu a yau ni na tsara. Ungumajin gidan bayan shehu Abdulrazaki mai kusa, babban masani ya marhama abban Hafsa ka wuce saura. Labbai ka sayyadi Badaru, Allahu Rabbi ya suturta ka. Shine gaban ka shine bayan ka, mai takama da mai makka. Kuke kira a so Allah kuma kuke hani a mai shirka. Mai tamburan salati Badaru, Allah ya kara albarka. Ungumajin gidan bayan shehu Abdulrazaki mai kusa, babban masani ya marhama abban Hafsa ka wuce saura. Farul ulumi ne mahi dan baitin ka gashi yau ya zo. Gani gaban ka na duka, ka bani ruwa da dan kanzo. Ka bani lamani mana mahi ni ma ce da ni gwarzo. In dinga baitukan ga cikin sauki da an biɗe su in furzo. Ungumajin gidan bayan shehu Abdulrazaki mai kusa, babban masani ya marhama abban Hafsa ka wuce saura. Fatihul Futuhati fita wula kulli asrari. Murzan maza a gaishe ka zaɓaɓɓe kake fa muktari. Khadimul Qur'an gani da murtala ƙwarai nake kuri. Hasken gida hasken daji sayyadi murtala kaban guzuri. Ungumajin gidan bayan shehu Abdulrazaki mai kusa, babban masani ya marhama abban Hafsa ka wuce saura. Madara mai kamar nono sayyadi kan masu alfarma. Maulana gunka na duba laifin da na yi ka yafe ma. Saboda darajar manzon Allah Muktar mai rahama. Sunanka ne kan zillahi takwaran annabinmu mai girma. Ungumajin gidan bayan shehu Abdulrazaki mai kusa, babban masani ya marhama abban Hafsa ka wuce saura. Bisalam anan zan sa aya amma ban yi komai ba. Cikin ƙaunar ka mai kusa baba ya nifa ban ci komai ba. So ne ya ja ni har ƙauna ta sanai baitika da ɗan gwamba. Allah ka daɗe na san mai kusa da san Barhama abin duba. Ungumajin gidan bayan shehu Abdulrazaki mai kusa, babban masani ya marhama abban Hafsa ka wuce saura. Bangomajin ginar bayi shehu Abdulrazaki mai kusa, babban masani na Barhama angon Hafsa ka wuce saura. Ungumajin gidan bayan shehu Abdulrazaki mai kusa, babban masani na Barhama angon Hafsa ka wuce saura.